Assalamu alaikum wa rahmatullah. A matsayin ki na mahaifiya ke ce makaranta ta farko wa yayanki. Shi yasa Annabi tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala shi yake cewa dukkan ayyukan bayi suna yankewa banda abubuwa guda uku daga su yake ce akwai yaya na gari. So yanda ake samun da yaya na gari kamar da malamai suke bayyanawa akwai yi musu addu'a, akwai kuma kafin zuwan su bayan sun zo akwai musu addu'a da kuma bin wasu usulai. Wannan irin usulun ne a nan shi ne dole ki dinga daina ƙarya a gaban su ko kare na ƙarya a gaban su sannan duk sanda kai wa yaro alƙawari bari zan kawo ma abu to malamai suka ce in ma ba a samu an kawo mai ba a mai bayani in ba haka ba duk wannan abin zai dinga ɗauka abin kirki ne ya tashi da shi ko ta dinga ɗauka abin kirki ne ka tashi da shi sannan ba a yawan zagin su kamar yadda iyaye suke yi maza da mata ba ku ga sun zazzagi yayansu to su wani su ɗauka abin kirki ne su ma za ka ga kafin a jima an ƙannan su da suke ƙasa da su sun yi abin su zage su wannan shi ma kuskure ne sannan yawan aibata su shi ma kuskure ne sannan misali yawan nuna ba su da wata kima ko wani abu kai da Allah ya shiru kai da Allah mu tsada gana ƙarya kake yi to duk wani abubuwan ba su da kyau ba a yi wa yaro saboda in ana mai zai ɗauka wani abin kirki ne da shi zai tashi kuma kamar yadda malamai suka faɗa yaro baya iya wai me ka faɗa mai a lokacin da shekarunsa suke ƙasa da goma duk abin da ka faɗa zai watsar da kayansa kaɗan suke rigewa sai dai me ka aikata shi yasa daga lokacin da zaki ɗau sallaya ke sallah zaki ganta yar karamar yarinya ce ita ma ta ɗauki wannan sallaya ɗin tana sallah ko ta ganki tana karatun Qur'ani amma in cewa kika zo ko zauna ki karatun Qur'ani ba za ta zauna ba amma aikin da kike yi kullum shi za ta yi wannan a gefe ɗaya kenan sannan su kuma iyaye ɗin kamar yadda Annabi ya faɗa addu'ar iyaye akan yayansu karɓaɓɓiya ce dukkanin mahaifiya da ta yi wa ɗanta addu'a so ƙarfafiyan addu'a ne sannan su ma 'ya'yan wanda suke yi wa iyayensu biyayya ba sa yin musu abin da ransu zai ba su kamar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗa wa sayyidina al-insan wa walidayhi ihsan lallai an yi wasiyyaci ga ɗan adam da kyautata wa iyayensa har inda Allah ya zo yake cewa ulaika alladhina nataqabbala anhum ahsana ma amilu ai irin wannan ne muke karɓar ayyukansu wato wanda Allah yake karɓar ayyukansu su ne masu yi wa iyayensu biyayya Allah ya ce wannan ta jawo wa an shayya a ta kuma ina tafiya musu da kurakuransu kawai mahaifiyar ki da ake tashi ki taya wanki ko ki taya guga ko ki wani abu ko mahaifinka ka taya shi gona ko ka taya shi zuwa kasuwa Allah ya ce wannan kawai zai sa ta kankare ma zunubi sannan kuma Allah maɗaukakin sarki zai dinga karɓar addu'anka daga ka ɗaga ka karɓa wannan shine a taƙaice Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum.